in dai wannan shine dalili. Kuma unfortunately yana cikin abin da ke kwaran mu a arewacin Najeriya, wallahi abin yana tada hankali na. Duk matsalar da muke ciki a arewacin Najeriya na rashin tsaro, na talauci, na jahilci, na gurɓacewan tarbiyya, na rashin girmama manya a society, na sace-sace, na koyi da abubuwa da suka saba wa addini, na lalaci, na rashin tashi a nemi halal, an koma tumasanci, duk bai dame mu ba. Mafiya yawa magidanta wannan mu'amala ta aure sai aka dauka ita ce rayuwar gaba daya. Wannan ya sa mata kudin su sai ya kare, an tafi neman wajen maganin mata, wajen kaza, wata ta je ma a can ta rasa rayuwarta, duk kudin su ya kare a wurin. Saboda me? Ka nuna mata wai auren wannan shine kawai mai dalili, in ka auri wata zaka wulakan da ita. Wannan abun takaici ne wallahi. Ya zama dukkan rayuwar aure wai ta takaita akan kayi sabuwar iyali, wannan ka walakantar da ita ta rude, ta tafi wajen bokawa da ta tafi can wajen neman maganin likitanci, ta je ta sha magani kaza, ta dauki wani ta sa ma a jikinta inda bai dace da saka ba, wai duk mai dalili wai don ta gamsar da kai. Haba jama'a, a rayuwar nan fa akwai abu da yawa da yafi karfin mu'amalan auren, amma mun ba shi muhimmanci. Duk inda ka daga ga mota ana sai da maganin maza, ana sai da maganin kaza. Haba jama'a, ba mu da wani abu sai wannan, shikenan ba wani tunani. Duk kalubalen da ke gabanmu shine tunani. Haba da Allah, wani irin society muke zama ne haka? Wata irin al'umma ce wannan da Allah? Wani irin rayuwa muke shiga ne wannan? Mata duk an ɗimautar da su saboda maza da suke kullun tambaya, an zalunce ni, a baya kaza da ni, baya kaza, ya ƙara aure sai kaza. Haba jama'a, haba da Allah, mu yi wa kanmu wa'azi mana. Ai mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai kin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baki, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Mu rike iyalai da aminci da mutunci da girmamawa, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu koya musu jarinta da neman halal, girmama na gaba, girmama dattawa, neman ilimi don Allah, kunya, sanin ya kamata. In ka hada mata 2, 3, 4 ka zama mai haƙuri, kar ka zalunce su. A wajen kuɗinka ka kyautata musu, wajen mu'amala ka kiyaye haƙƙin kowa, ka zauna da kowa a cikin amana. Wannan fa ita ce hanyar tsira. Haba, wallahu ta'ala ala, abubuwan babu daɗi wallahi.